mai suna adabuddini wa duniya, ka karanta littafin kuma as-sunan wal mubtadi'at. Dukkaninsu sun ɗauko labaran sarki Walid dan Abdulmalik da irin waɗannan. To yanzu wannan sarkin da yake haka dan ya ɗauki gidan matan annabi ya rushe ya hada da masallaci, za ka yi mamaki. Yana da alfarma ga tauhidi ne, yana da alfarma ga qur'ani. To kuma barin gaya ma wannan ɗanyen aikin ma da ya sai ka karanta wancan littafin da muka faɗi, albidayatu wan nihaya, mujalladi na 9 shafi na 74 zuwa da 5. Ibnu kathirin ya ce siyasar ƙiyayyar alayen gidan annabi ce ta kai shiga haka. A lokacin jikoki da tattaɓa kunnan annabi da suka rage a garin sun tattaru sun tare kansu a cikin waɗannan ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai yake so zai kore su a garin, sai ya rasa yadda zai sai ce abin da za a yi, za a ƙara faɗin masallacin kakansu. Su kuma sun fahimci ba haka ba ne, sai suka ce in za a ƙara zamanin Umar ai ta gaba ya ƙara, Uthman ya ƙara ta ɓangaren baƙi, a ci gaba da ƙara shi ta nan mana. Su sun fahimci yana so ya kore su daga garin ne, domin ba su da wani wuri in ba gidan kakansu ba. To sai ya amfani da wannan siyasa, sai ya miƙe a masallaci ya ce jama'ar musulmi, yanzu nan za a ƙara masallacin manzan Allah, cikinku wanda yake da fili ba zai bayar ba? Kowa ya ce a za mu bayar. Ce to balle za a ƙara masallacin shi da cikin gidan shi jama'a? Ku taya ni tunani jama'a, ga jikokin shi to sun hana. Sai aka ce a haba ku ko masallacin kakanku fa za a ƙara, da Allah ku tashi mana. Siyasa ce, sai aka kore su suka fita gari suna kuka, shine aka bubbuge waɗannan ɗakuna aka shigar da su cikin masallacin. Kaji siyasar da ta siyasa ce azzalima aljabbara ta kai shiga yin wannan aikin. Saboda haka kai da za ka yi hujja da cewa yo ai ga masallacin annabi na ɗauke da kabarin shi tsindim, to dan me za a ce kuma annabi ya hana? Na'am, hani da ya tabbata ya hana. Wannan kuma tarihi ne ya faru daga baya, kamar yadda idan a yau ka tafi sai ka je ka samu abubuwan da ake yi a kabarin dan hodiyo, sai ka ga sun saba abubuwan da dan hodiyo ya karanta. To sai ka ce to yaya? Sai a ce a abin da dan hodiyo ya faɗi shine daidai, wannan abin da ake yi kuma wani abu ne ya biyo bayan rayuwar shi. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na haka jama'ar musulmi kun ji waɗannan bayanai, Allah ya kiyaye. Bayan nan sai babban malami Ibn al-Qayyim ya ce faslun hukumul halifi bi ghairillah, hukuncin mai rantsuwa da wani Allah, rigiji gabci. Wai fa duk ana bi ana sakuto shirka ne da nau'o'inta dan a bayyana mana dan mu guje ta. Ina hukuncin wanda zai ce ya rantse da tsumburbura, ya rantse da kabarin sarkin musulmi? Ina wanda zai ce ya rantse da gabas da yamma, ya rantse da kudu da arewa? Ina hukuncin wanda zai rantsuwa da kabarin kakan shi? Ina hukuncin wanda zai yi rantsuwa da kwaran kwatsa? Wannan babi zai yi mana bayani ne dangane da hukuncin mai rantsuwa da wani wanda ba Allah ba. Ina hukuncin kiristoci da za ka ji ainihin kirista ya tashi rantsuwa sai ka ji yana rantsuwa da annabi Isa ko yana rantsuwa da Holy Ghost? Ina hukuncin waɗannan? Malam ya ce ومن الشرك به سبحانه الشرك به في اللفظ كالحلف بغيره كما رواه الإمام أحمد وأبو داود عنه صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال. na daga cikin shirka a haɗa Allah da wani